Baban su ji mai girma a JEGA kabiru na boya lafiya da bukatar ka. Baban su ji mai girma a JEGA kabiru na ko Allah. Shiga ni ajiya ya ci zaɓe Alero Gwandu ko makiya suna so ko ba sa so. Ajiya ya ci sai ka kwasa iyali gaba zuwa JEGA. Kai ma dan bakin ciki kake kenan. To wallahi ta Allah ba tako ba. A to me za kuna yi in kun JEGA? Zamuna jibulu zamuna mu te mu ci indomi mu ci shawarma da su askaran idan aka ce wa. Tun da haka na nuna ina zuwa. A'a ba mu zuwa. Wallahi ina zuwa. Ba mu zuwa da Allah dan bakin ciki kake. Wallahi ina zuwa. Ajiya ba mu. Wallahi ina zuwa. Wallahi ina zuwa. Kakkato kusa da matata. Me gida. Kakkato bas su kana zuwa kusa da matata. Me gida. Allah ya biya da bukata.